duk mutumin da yake manta Allah to tabbas yana tafiya tare da shi ɗan. Allah shine gatan kowa. To abin da ya same ni kai ne. Kina ɗaya daga cikin wadanda dalilin su zuciya ta fashe na mutu. Wallahi ba na son ganin ka. Ba na son ganin ka ka fita daga daki. Sai ka ta min da yaro ba ka ban tan dukan ka wallahi. Ba zan iya ba. I'm sorry to say. Dimbin dukiya, dimbin gidaje, dimbin kaddara, dimbin motoci, dimbin masoya. Kuɗi saƙon Allah da kun iso tsiya ta ƙare. Ya zan yi da rayuwata. In ban da ranin wayo, for more than 5 minutes ina waje ina maka kwan ka kin ka bude min kofa. Ka sa duk yan gwannan sai kallo na suke za su rika yawo da ni suna ce mai gadin gidan mu ya raina ni. Baka da aiki kullum a gidan nan sai dai ka ci ka sha kai ka ci ka kwanta kai bacci. Arzikin da kake tinkaho da shi ba kai wa kanka ba. Akwai samu akwai rashi. Kamar tsuntsaye suke su hau wannan bishiyar su tashi su hau kan waccan bishiyar. Get out! To hell with your uzuri. Yaro ya sangarce, yau ta yi mugun tsotso, masaujininka ya kwana a daji, ya jima yana tattalinsa, ya jima yana masa hidima, na ciki na ciki, maso abinka ya fi ka dabara. Yazeed. Ku ɗauki wannan ƙazantar da kake takama da ita, mu bata dame mu wallahi. Wallahi ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Shahararren kamfanin shirya fina-finan Hausa Maru Movies mashirya gawurtattun fina-finai sun sake dallaro da wani tsatsan fim ɗinsu mai suna Yazeed. Tanimu kai, zo da Allah, buɗe buɗin nan ka ɗauko jakan shi, ka ji aje a bakin ƙofar ɗaki. Wannan ai tsoho ne ko abokin wasan ka ne? Abokin wasana, Allah kiyaye. Kai sanin kanka ne cewa ni bana wasa da talaka, kuma bana so ya matso kusa da ni. Aikin kuɗi yake ai, idan da ba biyan shi ake ba, ai ba zai aikin ba, idan kuma ya gaji ya aje mana sai a nemi wani aiki. Tanimu, Na mu Yazidu. in ka aje ka dawo ka wanke masa motar nan ta ɗan yi ƙura. To, bai kamata ka faɗa haka a gaban sa ba. Wannan shine ikon kai. Yazeed. Shiryawa Usman Garba Dogon Daji. Labari Mudassir ɗan Bari. Tsara Yakubu ɗan Bari. Shirin Nazir ɗan Hajiya. Umarni Allubin Zaksak. Na so a ce ya tafasa ta yadda zai ɗaye min fatar jikina.